MUSBAHU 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 MUSBAHU. Kan mata a dan gari ashe kina kusa da ni. Wai dan Allah me yasa kake min haka? Saboda ina son ka shine zai zama kamar muna gaba? Ki hakuri ni ma na sa abubuwan da nake miki bai daidai ba. In yi hakuri ina kiran ka baka dauka? In yi hakuri ina son ka kana son wata? Ko ban cancanta ka mallaka min zuciyarka ba? No ba haka bane ba. Kin gani? Ni kaina wallahi ina da wanda nake so. Amma kin san yanda abubuwan suke in fito in faɗi mata ni ma abin ya gagare ni. Da ina da zaɓi, da ban so ka ba. Da ina da zaɓi, da ban kasance tare da kai ba. To ai ba abin da zaki faɗa ba kenan, abin da ya kamata ki ce? Dakata. Me kake so in ce? Kawai ina so in san me matsayina a zuciyarka. Wai ni ka ɗauko ni ka kawo ni gurin nan amma har yanzu baka gaya min abin da nake so na sani ba. Kar ki damu. Zan baki labarin soyayya ta. Amma akwai abubuwa guda uku wanda nake so ki sani kafin nan. Wannan ita ce Hafsat. Ya da kanwa kake so ka haɗa? Musbahu. Hafsat. Kuma Hafsat na ga kin rami haka kin canja gaba ɗaya. Ciwon sanka ne ya addabe ni. Ya hana ni sukuni, ya saka ni a cikin halin da nake ciki. Ina wuni? Lafiya kalaya kike? Hafsat, ina Amira ta shiga? Ta je shooting, tana gurin location. MUSBAHU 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 MUSBAHU
Kun kawo nan kun aje ni kuma ku ce mun komai ba. Kuma kusan aiki nake yi. Amira, ɗazu zuwa yake gaya min cewa kun yi magana da shi. Mun yi magana da shi. To me kuka tattauna a kai? Ya ce ya ɗauke ni tunda ita tana da Yusuf. Ki faɗi gaskiya Amira, ba haka muke da ita ba. Tsoron ta kake ji saboda tana wurin na faɗi magana? Ba tsoro na yake ji ba. Kawai na so a yi gaskiya da adalci. Kin rufe mana baki mutum ya banza kan da san da yake mata ciwo ba. Baba, ni dan Allah ina roƙon alfarma da zauna da su a magana ta fahimta. Saboda ni dai Hafsat ce na fitar. Kai da Allah da ka tamu zuwa. Kar ka mai da ni mutumin banza mana. Wa'annan dukkan su ayana ne. Kuma ba a gula a cikin su. Kuma kana jin zan fifita wata akan wata ne? To tun da haka ka zo da shi. Ni na yanke shawara. Daga yau su yau duk wata ma'amala da kake da su na yanke ma'amala da su. Ka fita can waje ka je Allah ya baka wata. Su ma Allah zai ba su wanda ya fi zama alheri a gare su. What are you talking about? Wannan wace irin magana ce? Wannan zaman da muke yi haramun ne a wurin mahaifinmu. Na sani. Amma ina so mu zauna mai shawara ne mu fahimci juna kar mu rasa gaba ɗaya. Tare na gan ku fa. Amma watakila mai biyu kun tsaye da magana ne akan cewa za ta haƙura ta ban man kai. Gaskiya ba zan iya haƙura da Musbahu ba. Matuƙar zuciyata tana harbawa. Amira, ke ‘yar uwata ce. Mahaifinmu ɗaya. Tare muka taso tun muna yara. Wallahi ina matuƙar ƙaunar shi. Don Allah ki haƙura ki bar min shi. Ki sani so daban ƙauna daban. Na san muna son juna tun muna yara. Kuma duk abin da kika gani kina siya min, ni ma in yi min ina siya miki. Amma ki sani Musbahu ba abu ne a kasuwa da zaki je ki bada kuɗi ki ɗauko ba. Ni ma ina son shi, ki haƙura ki ban min shi. Babu abin da yake ɓaciwa wanda ba a iya gyara shi. Musbahu dai ba yadi ba ne, balantana a ce a raba shi kowace ta ɗauki nata. Dole ɗaya cikin ku za ta haƙura ta bar wa ɗaya, babu yadda za a yi ku aure shi ko ku biyu. Musbahu na shiga damuwa ran bada kai za ka fi da ni rudani a soyayya da shige Allah. Gaskiya kana cikin rudani. Sai yanzu na fahimci halin da kake ciki. Ya aka ka bari kwaɓarka ta yi ruwa haka? Na yi kuskure tun farko. Saboda makaranta ɗaya muke da Hafsat. Ina son ta amma na su ta yadda zan bullo mata. Wannan shine dalilin da ya sa na yanke shawarar na fara soyayya da Amira. Ko da zan samu damar shiga kusa da ita Hafsat. Musbahu, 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 Musbahu. Musbahu, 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 Musbahu.
cikin nan da suka jakan nawa kuma na sanin gurin na daga na kafa kansu ba. Ya zan zo da jaka kuma su ya saka da shi ya ce musu da kashi ya fi suna ci. Me ya faru ne? Ka goyi jaka na ne na rebe shi na rasa kuma a cikin kayan da saka shi. A nan ciki kuma? A nan ciki sai da yanka da ake yi. Ba a nan ciki. To sai dai wanda suke yi kire ne ko suka da ake yi. Ko ba da ma na taɓa kasa. A'a, har ka buga. Bari zan yi ya gidan nan. To kar ki damu jaruma. Kowa sun kin fa karfin haka amma ba wani damuwa. Ya hakuri a kula. Na yi da amma ba shi zan mai da na. Na ji ba da. Akwai kofar da za ka buga mai shawara. Haka kuma na dinga binta. Na sha wahala kafin na samu kanta. Wannan shi ne kawai da haka har na samu na je kusa da ita. Washe gari kuma ta kira ni da zummar in zo in karɓi kuɗi na a gurinta. To kai me kai da jakar tata? Na ɗauka abin wasa ne. Ban yi zaton zan samu matsala da ita ba ko kada in na je gurinta. Ai da ba sai ka zo ba. Da ka tura min account ɗinka da na sa ma kuɗinka. Ai ba komai wallahi zuwan nawa na da muhimmanci ne a gurin ki shi yasa na ce gara in zo da kai. Me jaka take yi a hannunka? Wannan wani irin sakarci ne? Ka san muhimmancin jaka a gurina kuwa? Har da zaka ɗaukan min jaka? A ba wani abu ne kawai dai ina neman wata hanya da za ta haɗa. Dala malam ba ni jakata. MUSBAHU na shiga damuwa ran da kai za ka fi da ni. Rudani a soyayya da shige Allah kai ne za ka fitar da ni. Babu mai wuce jarrabawa ko kaddara in ta yo isowa. Jarabta ta rabci san maso wani ƙoshin wa. Me kaka gurina? Me yasa kake son ka dinga bibiyar rayuwata? Wallahi ni masoyin ki ne. Ina bibiyar ki tun da daɗewa. MUSBAHU, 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 MUSBAHU.